Kawo ɗan sarki na ji an ce baka soya kuma ka san duk wanda baya soya an bar shi a baya. Ban yi zaune ba ban baya. To da Asma'u ta ce ka zo ka tafi me ka ce mata? Ina saki jani na iya zariya. Wai haka ne Asma'u? A ina sani ba faɗa da rakowa. Idan kana ma ka sai in dake ka wallahi. A idan an taɓa ka zan biya garwa. Tab ba da ni ba. Kawu me kake kullun ne ka? Kauna ne riba kanta nake kullum. To haka ne amma ki ce masa ya zauna. Zauna ba riba sai kurke lalu. Ka zo mu tafi yawo ka zazzaga cikin garin Kano. To na zauna gun annuri na. Ba za ka je ba kenan. Kai min nisa ki. Wa kike so? Ina sa. Menene burin ki na ƙarshe? Tana da tana son ka. Ke ma kin yarda? Yanzu me kake so ta maka? Adana mai sona. To Asma'u wai ga goran Palace in ji kawo ɗansa take adana masa.